Barka da zuwa Guidance for Unity, hasken musulunci ga dukkan dan adam. A Guidance for Unity muna da yakinin cewa koyi da ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma da bin tafarkin rayuwa irin ta addinin musulunci zai kawo zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin kowace irin al'umma. Wannan tashar an sadaukar da ita ne don jaddada zaman lafiya, haɗin kai tsakanin addinai da maslaha, musamman tsakanin musulmai da Kiristoci a Najeriya da ma duniya baki daya. Abubuwan da zaka samu anan sun hada da mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki na kimiyya da ke cikin Alkur'ani mai girma, koyarwar musulunci game da zaman lafiya, adalci da jin kai, labarai daga rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke karfafa haɗin kai, zaman lafiya da zumunci, da'awa mai cike da hikima, bayanai masu saukin fahimta da gaskiya, misalai na haɗin kai, aiki tare tsakanin al'ummomin musulmai, ga musulmi mai neman ƙarin sani ko Kirista mai sha'awar sani da masu neman gaskiya da zaman lafiya. Wannan tashar taku ne don tattaunawa, bincike da samun ƙarin ilimi. Yi subscribe don kasancewa cikin masana addini da samun hasken musulunci. Kuma ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, sai dai a matsayin rahama ga talikai. Alkur'ani aya ta 21 sura ta 107. Tsarin ilimin arewa da jagorancin sarakuna na fuskantar barazanar durkushewa. Alfahari na zama barazana. Me ke faruwa? Makarantun tsangaya sun yi matukar tasiri wajen koyar da karatun Alkur'ani mai girma da ba da kyakkyawar tarbiyya da kawar da mummunan ɗabi'u tsakanin al'umma a yankin arewa a shekaru da dama da suka gabata kafin bullowar turawan mulkin mallaka da kuma shekarun farko-farko da turawan ke jan ragaman mulki, wato lokacin da sarakuna ke karɓar umarni daga gare su kafin samun 'yancin kai. A waccan lokacin, sarakuna na da cikakkiyar ikon ba da umarnin zama a yankunan nasu. Duk bakon malamin da ya shigo ƙasa da almajiransa, ko da kuwa bai da almajirai ne, yana neman matsuguni sai da yarda da amincewar sarkin garin. Domin shi sarki, shi ke da alhakin baiwa malamin matsugunin da zai iya ɗaukansa da almajiransa har na tsawon iya zaman da zai iya yi a garin, wato isasshiyar wurin kwana da zai ɗauki yawan almajiransa da kuma inda zai kafa makarantar tsangayarsa da dai sauransu. Idan malamin mai dadewa ne a garin, sarki zai yanke masa a filin noma inda zai rika noma da almajiransa domin samun abinci. Hakan ba zai hana sarkin garin da attajirai bai malamin hatsi ba a duk shekara idan suka girbe gonakinsu. Waɗannan abincin da malamin ke nomawa a gonarsa da wanda ake bashi su ake dafawa a gidan malamin, almajiransa ke ci safe da yamma, ba sa zuwa yawon barace-barace. Sarakuna na matukar sa ido da lura da abubuwan da ke wakana a makarantun na tsangaya, tare da sauraron duk wata koke da malaman za su iya zuwa da ita a magance. Almajiran da ke karatu a makarantun na tsangaya na samun goyon baya da tallafi da gun mazauna unguwar da suke, inda ake kallon su a matsayin ɗaliban ilimi. Hakan ya sa yankin arewa ta zamo ƙasa mai cike da albarka. 'Ya'yanta suka zamo masu ilimi, tarbiyya, ladabi da ɗaukaka a duniya. Sai gashi a yanzu, bisa ra'ayi da tunanin wasu na rashin hangen nesa da tuna baya, na ganin rashin amfanin makarantun tsangaya. A wannan ƙarnin da muke ciki, malaman na makarantun tsangaya da yawa na zaune da almajiran nasu a matsatsen wuri ba tare da samun tallafi ko kulawa daga wurin shugabannin ƙasa ba. Haka salika, ɗaliban nasu sun zamo abin tausayi, tozartawa, rashin kula da kyama ga al'umma. Malaman na makarantar tsangaya da ke karantarwa sun zamo malamai mafi kaskanci a ƙasa,
ɗaliban nasu su ne mabarata a unguwanni da kasuwanni domin samun abin da za su ci su dawo makaranta su karanta alkur'ani mai girma. Mafi yawancin mutane na ganin malaman tsangaya da almajiran nasu ba su da wata haƙƙi a ƙasa, tamkar su ba cikakkun 'yan ƙasa ba ne. Alhali kuwa su 'yan ƙasa ne domin iyayensu da kakanninsu duk a ƙasar aka haife su. Bambancinsu da waɗanda ke ganin su ba 'yan ƙasa ba ne shi ne su almajirai ne masu karatun alkur'ani mai girma a irin tsarin karatun ta tsangaya. Tsarin da ada shi yankin arewa ke alfahari da ita wajen ilmantar da 'ya'yanta da ba da kyakkyawar tarbiyya ya zama abin kushewa a arewa. Malaman makarantun da ada suke kan gaba wajen karantarwa bisa hanya madaidaiciya sun zamo a baya. Ɗaliban da ke da juriya hazaƙa na karatun alkur'ani mai girma sun kasa samun kulawa da cikakkiyar goyon bayar da al'ummar da suke ciki. A ɗan ƙanƙanin lokaci an manta irin tasiri da gudunmawar da makarantun tsangaya suka bayar a ƙasar nan. Da yawa daga cikin al'umma na kan cin moriyar ilimi da tarbiyyar da suka samu a makarantun tsangaya a wannan zamanin da muke ciki. An yi watsi da haɗin kai tsakanin malamai da shugabanni da al'umma. Tsarin ilimi da tarbiyyar arewa na cikin haɗari.